Jajirtaccen shugaba shine mai kare rajin al'umma domin ƙwato haƙƙin wanda aka zalunta. Haka zalika, shugaba na gari shine abin koyi a cikin al'umma. Wakili na gari shine mai sama wa matasa aiki. Jajirtaccen wakili shine mai jajircewa domin kawo al'ummarsa ci gaba. Tsayayyen shugaba shine wanda zai taimake ka a lokacin da kake neman ɗauki. Tsayayyen shugaba shine wanda zai ziyarce ka ya jajanta maka a yayin da ka yi rashi. Ina sauran 'yan takara musamman na jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya da ni koyi da mataimakin shugaban majalisar jihar Kano wato Honorable Kabiru Hassan Dashi, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Kero a zauren majalisar jiha. Kabiru Dashi zama da ramdam. Garin Kero babu mai kamar ka ta ko ina kai ake bayani. Kabiru Dashi zama da ramdam. Kai aiki ko ina na duba ko makiya a dole ne su barka. Kabiru Dashi zama da Kai tsaye kuna kallon mu daga nan sahin Hausa na Fitila Hausa News TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Fitila Hausa News TV.